yi salati gun nabiyillah da sahabbai har da alansa ka sa su cikin salatinka basira rabbi kara min na tsatsara da jajjera yabo ne zan yi gun manzo Muhammad da Hassan Assalamu alaikum al'umma da Muhammad da barkanku yau dai ga naku nan ya zo da yabansa gwanin ku mai san ku tsantsar kaunarsa ce ta cikin kirji na har na zo gungu haka nan kuma nake fata kaunarsa a rai da ruhin ku Annabi ne zaɓi na biyuwa ne zaɓinka na san dai zaɓinka ba za in ce zaɓi na ba annabi ne rasulallah taimakon ni ka bar ni in gamka in duka wanka ya manzo ko a barci zan yau ya zamo a mafarki na gano manzo gaban nasara gaban dama gaban iko na sai koko in zabo gunka in ta gudu da sauri dan na yoro ya hasken kauni labbaika ya mabudin dukka taskoki gani na zo banka ya manzo gaban sirrin ka dan sauki inda sama za na ke rasa a kaunar ka nake kwarai sarki in kaman haka da hana dace a kiyama ba ni ba kwa Allah Annabi ne zaɓi na biyuwa ne zaɓinka na san dai zaɓinka ba za in ce zaɓi na ba annabi ne rasulallah asalin nasaba gidan mulki wannan sai dai rasulullah cikar matsayi da kyan hali kyawun zuciya habiballah da kai na fage karimullah dan amina daga abdallah haskaka min dukka kirji na nisan ka nake rasulullah ya Allah kai nake roƙo ka cika min dukka burina akan makiya rasulillah masu kushe da haza'ina fashin ka ka dinga nunawa akan su domin suna farna ka raba ni da dukka mai kinsa da sahabban daga amina har na tuna ranar hijira daga makka zuwa madina larabawa sun yi mai tarba da zuwansa suna ta murna ku ji tsantsar so da ma kauna da suke yi gun nabina har kasida sun karaira mai bima ku ji sana raira tala albadaru alaina bisaniya tilwada wajaba shukuru alaina mana lillahi da ayyuhal mabusu fuina bil amril muta ji tasharraftal madina marhaban ya kairada Annabi ne zaɓi na biyuwa ne zaɓinka na san dai zaɓinka ba za in ce zaɓi na ba annabi ne rasulallah Assalamu alaika mai girma gani nan na zo da ɗan koko Assalamu alaika manzo na taimaka min kai nake roko Assalamu alaika ɗan gata gatan nagari da ma bako Assalamu alaika mai asali da ma a gidanka zan yi dako Assalamu alaika kai ne dai kai ne nake roko Assalamu alaika mai kamshi kamshi sai mun rasulallah Assalamu alaika mai haske asalin haske habibullah Assalamu alaika mai nasaba ba kamar ka kwarai nabiyillah Assalamu alaika kai na rike na dace ya karimullah Assalamu alaika na gode kamin komai rasulillah bai ka na zo da dan koko ka nuna duka hanyoyi labbai ka ja mu mun bi ka domin kai ne ake yayi labbai ka habibu na so ka na ji na cikin kyan yanayi labbai ka kira ni zan
gare mu don Allah in zamto mai kyan nazari. Labbai ka daɗe na ƙaunar ka a daji ko a gari. Labbai ka majinginar rahama domin ka bar da in shagali. Labbai ka Madina don Allah a kiran in je sauke farali. Labbai ka bani aljanna manzo na da sallallahu. Shugabani ne masoyin ka kuma kai ne dukka zaɓina. Shugaba abba ga Fatimatu az-Zahra ake kira na. Shugaba domin da yarje mun da gini na har da mota na. Shugaba kai man da ce danka a gurin umma da abba na. Shugaban mu dai kai ne a cikin dukkan tunani na. Shugaba na fi su kaunar ka a cikin dukkan masoya na. Shugaba ka fi su sun san kai ne majazuka. Shugaba duk wanda ya ka a ran lahira ya sha jibka. Shugaba makiyanka sun bi ka mai matasa ne yawan tawaga. Shugaba wallahi mun tuba a karɓa ya rasulullah. Mai gida duk wanda ya so ka samsam ba shi bayin kunci. Mai gida zan kwalla sunanka a Kano ko garin Bauchi. Mai gida kaunar ka ta fi zuma zaki dan babatin daci. Mai gida na bi ka na so ka ko a exam dole sai na ci. Mai gida ka amsa sunanka ya mudassir ne mafifici. Mai gida duka kauna kai suka so shi yasa kowa yake kauni. Mai gida kai ne kayo aiki zaki ya tare su ne karfi. Mai gida da ya gane kai ne dai kayo aikin sai sanyi. Mai gida a gare ka ya duka ban girma gaisuwa ya kai. Mai gida ni'imar ka ta wanzu ko ba dabba ko cikin bayi. Jamuje farkon mu karshen mu kai ne muka sa cikin rai ma. Jamuje mai gida na aljanna baitin girma nake yi ma. Jamuje gatan mu zabin mu kai ne sarki mafi girma. Jamuje mun gamsu mun yarda shugaban duniya na alfarma. Jamuje a Madina ko a Makka mun san kai ne gwanin kyau ma. Jamuje rayuwa ko mutuwa arzikin ka na san take ci ma. Jamuje tafiyar da kai ne ma in za a yi za ta yau kyau ma. Jamuje a sanin mu babu kamar ka a duk duniya mafi girma. Jamuje gwarzon mu jigon mu sadaukin mu mazan fama. Jamuje abban su Alkasim Ibrahim har da Abdallah. Gaba dai mijin kubra manzan Allah san kowa. Gaba dai baban Zainab da Fatima ka wuce kowa. Gaba dai baban Kulsin da Rukayya garkuwar kowa. Gaba dai Rasulullah zuciya ta kai take kewa. Gaba dai Habibullah dan Amina sanda dan baiwa. Gaba dai na Allahu ka aminta na zo na duka ma. Gaba dai abin kauna soyayya zan ta nuna ma. Gaba dai gwanin kowa mai tanni ne na shirya ma. Gaba dai aminallah Madina kwarai nake nema. Gaba dai mijin Aisha da Hafsat ka wuce kowa. Garkuwa wallahi burina a ce kan san ka na zautu. Garkuwa na so sahabban ka nake sa ado da zan cutu. Garkuwa dama a aljanna a ce a gidan ka zan bautu. Garkuwa ka aminta komai nai ya zamanta gare ni ya kyautu. Garkuwa duk wanda ya zage su sahabbai na ka ya zautu. Garkuwa komai idan aka saka cikinsa wallahi zai gyaru. Garkuwa zan yada sunnar ka ko duk duniya sun taru. Garkuwa duk wanda ka kora ya taɗe kuma ya koro. Garkuwa mun tsaya a bayan ka ga mazaje nan sun jeru. Garkuwa mu ne kai ɗin ka amince ya rasulillah. Sayyidi wallahi na yarda zan bar kowa na zo gunka. Sayyidi kyawu na halayenka a duk duniya ai ba tamka. Sayyidi na gurinsa mai girma mahalicci na abin roƙa. Sayyidi na gurin sahabbai ma mabiya Allah da sunnarka. Sayyidi a gurin ibada ma ka zarce dukka mai bauta. Sayyidi a gurin sanin Allah towa ma za ya taddaka. Sayyidi a dare kuma rana burina inda baitinka. Sayyidi ban san da kowa ba ban bin kowa.
karni yau da na zamani rasulullah.